kwamishina sake kan garkuwa mamman rama ta wanne mai kawon hali yayin ta duniya komi hoto abinda duka ga hoto ƙarshe ya ta yaɗan mahankuli wasu ce na ta wanne mai aiki to yanzu ga shi nan an taɓa aiki zobatun gabe kane su ba mun tabbata mun zobatun gabe mance mu ba mabera da gwamnatin aminu ba mance ka ba mabera da gwamnatin aminu ba ta mantuwa yanzu mabera gwamnatin aminu waziri ai dole na su ne mai godiya a don haka kori ban nori mai godiya wannan komi ina da wata godiya kwamishinan da bai mugu hali sokoto an tattace ta ba dauɗa ciki sokoto an tattace ta ba dauɗa ciki duk inda ta san rota aiki duk inda ta san mazaunin shara ga lokacin sagar ɗan ɗaya kowa to haka hali garko mai halin kwari idan sarkin gabar mazan dabon maza magajin gaboya umar na gode Allah da ya da kama kokari abin da ya kai dan sha'o ku bai rena shi ba kwamishina sakin ɗan garkuwa Allah da amarin yayi ya ƙara ɗaukaka ɗin garkuwa Allah ta ƙara yi ma jagora ta ƙara buɗe kacin nan garkuwa mamman Allah ya sa kana daɗin gida saboda hannun ba fara wani Dunda balawe kale moba Mama magana ba mun saka kare ma'aje ma da ki uban bali Allah kare kama aikin kale yara inji tambayar sake dan garkuwa manyan ƙasa babanin mata wanne wanda bai mugu hali zan muzu zanno da ƙoƙari Allah da ya daɗa ma ƙoƙari ya roƙa da mai ɗan wata maya ba mai suna sakar ɗan ƙarfawa Mama, kwamishinan da bai mugu hali